Jagaban, oh, Jagaban, oh, Assalamu alaikum ya ahalin laziz. Wa alaikum salam. Babu shakka nan ne. Mimis Bakery? Barka da zuwa Mimis Bakery. Me kake da bukata baba dan Audu? Tun da na baro Saudi Arabia, ban sake samu na ci wani abinci da ya gamsar da ni ba. Najeriya daga shinkafa sai tuwo. Don Allah ku dan sa ni na ji ni kamar ina Saudi Arabia. Da me kuke da shi? Babu shakka muna da kayan kulam da makulashi irin naku na Larabawa har ma da na kasashen waje. Muna da shawarma, muna da boga, muna da pizza. Muna da sandwich, meat roll, meat pie. Muna da fish roll, muna da jam cake, muna da Swiss roll. Samosa, sponge cake da donut. Ga kuma cream cake da tiger cake. Ga ice cream da yogurt da sauran kayayyakin sanyi da ake hada su da kayayyakin mu. Masha Allah, daɗi kashe ni. Yanzu ina so ku haɗa mun kayayyakin nan irin namu na Larabawa da kuma na Turawa domin in samu kakkaɓa ƙurar kwaɗayin nan da na fasa. An gama baba dan Audu. Tafaddal. Mafi miskilar daɗi kashe ni. Ziyarci ofishin Mimi's Bakery da ke bakin Kura Street, tsallaken gidan Isiyaka Jibrin a jihar Bauchi domin nuna wa kwaɗayi iyakarsa. Ko kuma ta lambar waya 0909-992-002 ko kuma 0813-199-999. Mimi's Bakery, farin cikin iyali. Jagaban, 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 oh, Jagaban, oh, Jagaban, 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 oh, Jagaban, oh, Jagaban, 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 Jagaban. Ka zo ina cikin hall ina jiran ka. Ba dole bane ka san da wa kake waya. Kar ka bata min lokaci kai nake jira. Jagaban, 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 Jagaban,
jagaban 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 ka taho min da mota na wajen da nke training yanzu nan. gode sosai. Allah ya saka mu da alkhairi. Ka cece ni. Babu komai. Karki damu. Ni ka me kike yawan cin mutane suke so su ga bayan ki? Labari ne mai tsayi. Abin ya fara ne akan wani flash da yake hannuna na wani mummunan kisa da aka yi. Shi ne fa suke tafi na suna so su ansa. Kina nufin yanzu haka flashin yana wajen ki? Eh, yana nan a hannuna. Okay, shikenan. Yanzu ma tukunna ina za mu je ne? Ofis ɗin 'yan sanda za mu tafi. Ofis ɗin 'yan sanda? Domin wasu bayanin abin da yake faruwa. Idan da ka san matsalar da zuwa gurin 'yan sanda zai jawo mana, da baka ce mu je gurin 'yan sanda ba. Ban fahimce ki ba. Me yake nufi da matsala tsakanin mu da zuwa wajen 'yan sanda? Shin ko ka san wane ne wannan wanda ya sa a ƙwato masa wannan flash ɗin? Keke babban ɗan daban da babu kamarsa a faɗin ƙasar nan. Ba ma iya 'yan sanda ba, duk wata hukuma da ka sani a ƙasar nan akwai jama'ar keke a ciki. Wannan shine dalilin da yasa yake aikata duk abin da yake dama a cikin ƙasar nan, kuma babu wanda ya isa ya taka mai birki. Yanzu ya kamata mu yi da flashin nan kenan. Kotu ya kamata mu tafi, amma ba ofis ɗin 'yan sanda ba. To shikenan.
Mu je kotun. Tabbas za mu iya zuwa. Amma dai ba yanzu ba. Me yasa? Saboda wa'incan. Kalla ka gani. Kin san me? Yanzu wasan nan zai fara. Ki jira na nan. Hai, dan saurayi. Me yasa kake so ka ceci yarinyar da rayuwanta yake cikin hatsari? Ja da baya ga rago ba tsoro bane. Shirin fada ne. Yanzu dan kai din nan kake son kamar barazana? Ko kuna so dukanku mu haika ku lahira ne? Kasancewa da kun biyo ni na gudu. Hakan ba shi yake nuna muku kowa matsoraci bane. Kamar yadda ku kuke tsammani. Me yasa kuke zo kashe wancan yarinyan? Ina so ku sani. Shi farai guda ɗaya ne. Kuma daɗi gare shi. Kowane bil adama yana son wannan. Ko ku kyale yarinyar nan ta tafi ta rayu. Ko kuma ni yanzu nan zan kashe ku a nan wajen. Rayuwata. Wow! Honey, ina ne na haka kuma ka kawo ni? Shafa House kenan, wanda ake wa lakabi da duniya a tafin hannunka. Wallahi ni na ma rasa ma me zan ce. Ai ba ta ga komai ba. Ina duk kayan da muke saya kasashen waje. To akwai duk nau'o'in irinsu a wannan wurin. Kana nufin ka ce min duk kayan da nake nema zan iya samun shi a nan jihar Bauchi kenan? Baki ma ga komai ba. Yau Barka da zuwa Shafa House wajen siyar da kaya masu kyau masu inganci a cikin sauƙaƙƙen farashi. A kayan furnitures muna da China, muna da Italian bed, sannan muna da sauran kayan ƙasashen duniya baki ɗaya. Muna da na'urori kala-kala na manyan kamfanoni kama daga TV, fridge, AC. Muna da kayan kicin na kowane ƙasa kala daban-daban a cikin wannan shagon namu. Irin su dinner set, rice cooker, oven, gas, electric. Muna da manya-manyan kaya irin na masarauta da kuma manya-manyan yaduka da shaddodi kai har da gezina. Muna da abaya, atamfofi da laces kala-kala na gani na faɗa. Ga kuma manya-manyan gare ready-made wanda da kasiya za ka biya bukatunka da su. Haka zalika muna da manya-manyan takalma na kecere. Ba a nan muka tsaya ba.
muna da jakukkuna da takalma duk domin ku mata. Za ku iya siyan kayanmu kuma mu kai muku ko a ina kuke a faɗin Najeriya. Sannan muna da ƙwararrun ma'aikata domin kula da kwastomomin na yau da kullum. Muna nan a number 81 Shafa House, Winter Street, Makera, Bauchi State, Nigeria. Kai wani abun ma sai da kun zo. Da akwai kwakwa ciki kuma akwai madara ga masu ciwon suga an sarrafa alkama sha sauki maza da mata biredin mimis bikiri ciki garin Alhaji? Dimiyar ka ce fa na kawo. Ina ganin shayi da burodin nan ma kawai da zan sha ishe ni. Alhaji wani irin shayi da burodi ga masa? Gudan Allah ina kuka samu irin wannan burodin ne mai ɗan karan daɗi. Biredin Mimi's Bakery kenan dadi. Ashe da kice ni na daɗe ina barin daɗi yana wuce ni ko? Ai Mimi's Bakery ba anan kaɗai suka tsaya ba dadi. Bayan irin wannan biredin da suke wanda ake sha da shayi, suna yin chocolate bread, suna yin coconut bread, suna yin butter bread, suna yin milk bread. Dadi har da French bread irin na masu ciwon suga. Ai in dai a garin Bauchi ne Alhaji. Biredin Mimi's ya cire tuta. Baya ga nau'ikan biredi iri daban-daban, muna da sauran kayan kwalam da makwalashe domin iyali da kuma samari da 'yan mata. Muna nan a bakin Kura Street tsallaken gidan Isiyaka Jibrin a jihar Bauchi. Ko kuma ta lambar waya 0909-999-202 ko kuma 0813-199-999 Mimi's Bakery. Kinga, ki matar da hankalinki. Babu abin da zai faru. Na shiga uku. Kalla yadda ba. gaskiya ne lallai wannan yaron ya ebo ruwan dafa kansa. Yanzu kun san me za a yi? A raye muka yi niyan mu kama shi da yarinyar, amma yanzu salon ta canza. Ko da rai ko ba rai ya kamata mu je ko gawansu mu dawo da shi. Don haka ku zo mu je. Mai gida, samun mutane ne wannan. Gazali shi yasa nake son ka saboda kana da kaifin basira. Alamu ya nuna ba su daɗe da bita nan ba kenan. Za mu cin musu burinmu mu kwaci wannan flash ɗin da yake hannunsu. Daga bisani sai mu salwantar da rayuwarsu. Na ga jejin ya ansa, kar su ji muryarmu su san muna kusa, don haka mu far musu.
gaskiya ina ganin kamar ƙafata ta turguɗe fa ba zan iya tafiya ba. Ƙwarai kuwa, domin ko ɗazu na ga kina tafiyanki normal. Babu mamaki kin gaji ne. To yanzu abin da za a yi, ki tashi mu ɗan samu inuwa a can wajen sai mu huta, domin kuwa mutanen nan na tabbatar suna bibiye da mu a cikin wannan jejin. Kin san zama waje ɗaya tsotsayi ne. Jagaban, oh, jagaban, oh, Ga duka alamu wannan tafiya namu a tare bai da wani fa'ida. Ka duba yadda muka zaga jejin nan gaba ɗaya, amma har yanzu ba mu cin musu ba. Ya kamata a canja shawara. Tabbas wannan shawari ne mai kyau, amma fa kuma dole sai oga ya rarraba mu. Gazali, shi yasa nake son ku, saboda kuna da kaifin basira, amma fa sai mun bi a hankali saboda yaron nan yana da haɗari. Da yaddan mai duka da mu kiyaye, ko ta kama mu haɗa da ƙarfinmu don uwarsa. To haka ne, abin da nake so da ku shi ne, kamar da kuka kawo shawara za mu rabu kashi-kashi, amma duk wanda ya idan kwallon kura da su, umarni na shine kawai a kashe su, sannan a ɗauko wannan flash ɗin da gawansu a kawo mu. Don haka Gazali da kai, ina so ku bi wannan hanya, in ma sun bi na sai ku rabo mana da su. Kalas Sai mai gida. kuma ku bi nan, ku tarfo min su ta can. Kai kuma karfe Mai gida. tana tare da ni. Mu ratsa tsakiyar. Jagaban, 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 jagaban. Jagaban, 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 jagaban. Ya kamata a ce yanzu mun yi gaggawan barin nan, domin ko jikina na ban. Mutanen suna bibiye da mu. Kuma fa haka ne, ya kamata a ce mun tashi mun tafi. Yanzu abin da za a yi ka tashi mun tafi.
a Bauchi sun zama gagare. Waye taba miki? Waye taba ni kuwa banda kai? Me nayi? Tambaya na ma kake yi ma me kai? Tun ɗazun ina zaman jiran ka zo ofis ka zauna ka san kuma ina buƙatan abu kuma ni na je da kaina na dudduba abin da nake so duk ban samu ba. To kin ga in dai dan wannan ne kwantar da hankalinki. Zauna. Na siyo miki abin da kike so kuma inda ya dace siyo miki. A ina kenan? Mimi's Bakery. Kayan makwala shi komai a ƙasa ko ketare. Mutu fayim da boga da shawarma da ice cream. Yadda kek da zobo je kabimin sun kure. Cookies da kek kala-kala ba su daban yake. Mimi's bread sun Wow. Mimi's Bakery. Masha Allah. Kayan Mimi's Bakery. Duniya ce. Ma'aikatan su kun tsafta kullum tsaf suke.